shi yasa wannan yake cewa Afirka akwai wasu ɗan yunwa, rikici duka suke jayarwa, wanda suke karɓo kuɗi da yawa, rikici duka suke jayarwa, to ku tashi mu tashi hana su da gaugawa. In ka ga faɗa yau ya tashi, wasu baƙi ne ke kawo shi don sun ga haƙiƙa sun tashi, haɗa kanmu suke daɗawa kishi ko ni kan sa su bashe shi. Sun isa ga mun haɗa kai muna so mu taimaki kanmu da kanmu, sai a tuno wani shaki ɗan boko ɗan demokuraɗiyya tsinannen albarka ya raka kama kane, ku kuma dan tsiya kuna wafi musamma'u da yanzu ka duba duk ƙasar da ka sani a Afirka, kabɗin Afirka babu inda ba su haɗa da wata musiba na wasu ƴaƴan da suke jawo musu jaraba. Duk ƙasar da ka sani ita ce sharri a wannan. Yanzu akwai ƙasar Alje ba ƙasar musulmi ce, lokacin da Alje take neman ƴancin kanta sai da kashe mata mutum miliyan 6 Faransa ta kashe mata, wanda aka sani kenan. Amma duka makwabtan Alje suka juya mata baya, suka haɗa ma Faransa kai. Nan Nijar ta daga cikin suka juya ma Alje baya. Libya, Tunisia, Mauritania, Morocco, ba wanda ya goyi ba Algeria, sai Mali. Yanzu yau duk duniya babu wadda take ma Mali sharri irin na Algeria. Lokacin da Faransa kuma ta zauna ta ma Mali iskanci, sai Algeria ta ce to tun da kin taimake ni, tun da mu yanzu ba addinin Allah ba muke, bare mu ga zumunci da amana, a'a mu ai bautar tura muke, sai suke kulla musu sharri. Ku duba duk yan ta'addan da kuke gani a Afirka ana tubo su, kasar Mauritania ce take goyon bayan, take training din ta koya masa halbi, ta koya masa kada a watsu da cikin Afirka. Wannan Mauritania din da kuke ganin ta, Mauritania wannan ita ce kasar take tura mana duk wannan sharri. Ita kuma Cote d'Ivoire ita ce suke ɗaukar nauyin kuɗaɗe, inda kuɗi sai fadi zai zo to Cote d'Ivoire ɗin ce a watsa ma kowane ɗan ta'adda. In kuma dala ce ko euro to bankin Najeriya zai yi. Su gwamnatin Najeriya su suka yi sponsor din wannan, su watsa ma 'yan ta'adda a yi koma Najeriya dala, su jimkina su kuma su raba ma 'yan ta'adda a kashe baƙaƙe 'yan uwansu. Su ma Cote d'Ivoire a kashe baƙaƙe 'yan uwansu, su ma Morocco a kashe baƙaƙe 'yan uwansu, waye a kashe baƙaƙe 'yan uwansu, Chad ne, Sudan ne, ko ina a Afirka. Kuma in ka kalle su dukkan yanzu ɗaya ne, yaran turawa ne, in rajin kare demokuraɗiyya ne. Idan ba wannan demokuraɗiyya da ra'ayin turawan yamma kuka tsaya tsayin daka, ku yan Afirka kuka kyamace shi, billahi din kun dai zaman lafiya a duniya. Ai tunanin ku ko in an bi su an dauna lafiya, shekarun ku 100 kuna bin su, ku ga zaman lafiya. A kashe 'yan arewa, 'yan arewacin Najeriya, in kun gane ku gane, in kuma kun gane ba ku ci gaba da zama. Kuma malamai su kuma sun lalace, wani yana cewa musulun kuma sarkin musulmi bai ce ko ne mutum da aka harke mutane har yanzu bai ba Allah wadai. Kadiba irin cin amanan mutane da gwamnatin Najeriya take yi. Tun da kake ka taba ganin ƙasa kan yanzu a duniya ba ƙasar ta kai babu gwamnatin da ta lalace irin gwamnatin Najeriya. Wai babban hafsoshin Najeriya ya fito ya ce kowa ya yi dubara kare kanshi, kenan yanzu Najeriya kada wani talaka ma ya sa rai soja zai bashi kariya, ko ɗan sanda zai bashi kariya, ko gwamnati za ta bashi kariya. In kana da dabara mutumin da aka hana shi noma, aka hana shi kasuwa, bai da ko sisin ko abin da zai ci biredi ya mishi wahala, wai shi da aka ce ya kare kanshi, kenan yanzu soja ya kare kanshi da bindiga a hannun shi, dan ta'adda ya kare kanshi da bindiga a hannun shi, kai ba da baka daitawa. Kaga abin da yake nunawa ba za mu muku komai ba, wannan 'yan ta'adda in ne za mu su muku, gwamnati ba za ta bi komai ba, shine abin da yake nunawa, ba wani ba ni karatu bane ya mutu na albarka. Ba ruwan shi kenan. Duk duniya babu wanda ya taba ce ma talaka su ta kansu sai su. A wannan satin da Asabar ga gwamnan Kaduna yana jawabi, yana cewa jama'a masu cewa a tunkari 'yan ta'adda da makamai a yaƙe su, a hana a yi maganin su da bindiga, hauka ne suke. Ina Najeriya ma ta ga ƙarfin, ina Najeriya ta ga soja, mu ba ma da sojan da mu iya ƙasan ta'adda.
abinda kawai za mu iya yi a yi sulhu da su a roƙe su bari a ba su kuɗi su bari kuma shi bane in a sulhu wanda aka kashe shi ya taba a roƙi mai kashe shi a ce da Allah kyale kisan haka bar shi sai in ya maka wani wannan yace Najeriya bat ina soja yace duka yan sandan nan ba su kai 280 ne yace sojan mu duka 250 ne ba ko da filin ba kenan ba sun nuna gwamnati ba za ta yi ba kenan wannan gwamnatin ba gwamnatin raya mutane ba ce gwamnatin biyayya ce ga turawa ba dai kun zaɓi demokuraɗiyya ba ku je ga ku ga demokuraɗiyya ko a je lahira mai demokuraɗiyya ya kashe masoyin demokuraɗiyya ku je a banza har sai abin sauyin ku ce bai iyawa gwamnatin ku ce ba ta iyawa to me ya rage kasa ta lalace a watsi to baka iya sabkwana ana baka albashi ana baka kuɗi ana baka kaza da kaza dan kai wannan abin kana ware kuɗin tsaro amma kuma ka ce baka iya to sauka mana da kashe Dibora wata kafira a Sokoto ya fito yana condemn ya ce dole sai an zakuro an musu shari'a amma sai a kashe mutum ɗari a wuri ɗaya ce ko ne kai zaka da rawani in kai musulunci mu musulun a duniya musulun a dara wa da baka lahara ko tudu zancen banza zancen waje kafuwa amma baka san abin da kake ciki ba siyasar demokuraɗiyya kanta kafirci ce a cikin daman yaudara ce ma a ce wani musulunci a cikinta me musulunci a cikinta mayaudara azzalumai wurare nawa ne aka kashe al'umma sai masallaci ga ta ya rushe babu masallata an kashe su to yana musulun din muri nawa ne aka bar garuruwa aka ji gari 20 a karamar hukuma ɗaya an waɗe ba kowa kaga ba magana sallar jam'i ta azhar ko ta asar ko magriba ko isha'i ba magana juma'a ba magana idi masallatai ya kayau an daina karatun alqur'ani an daina karatun biki an daina wannan shi kuma can an tuna mishi kuɗi yana musulun sun fita kawai kana musulun balada yana da yan uwa da suka san abin da suke yi su kai shi a duba ban zafi a cikin abin da babu ɗan kano ma wani ya je kebi bai gaba alamun tsaro to ai ka je kebi bai gaba alamun tsaro ai to da asiri ne kai ya ba ya gani kai ai ba jikin ba kai kanka tahiyar da kai wa'azin da ka tsayi ai ka tahi ne kai tallayi yan siyasa ko ba dole bane yaran nan yan bindiga din nan yaran yan siyasa ne sai a ce ga yaran mu za su tahiya aikin mu ku janye he sun wuce dan su ƙaryata masu cewa akwai matsalar tsaro ba haka bane kai ba ka gani ba wanda suka ba a mota ba su gani ba wannan ka tare yayi yan wanku ne abin da ke nunawa yan ta'addan na gwamnati ne kuma yanzu wa'azin na gwamnati ko da kun ji ku kira kowa ba kan Allah da mannan shi kun kira ne kawai abu tunubu 2027 ba ta zo ba ka gani da ranka ba ka gani da ranka ba kai dai a bi shi ya gani da ya gani ba ka sani ba amma kai dai a bi shi Allah sauƙaƙe Allah tsari subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum